taro na zo na bikinki kin ya aure biki wanda an kace aka shirya don akan ga irin namu mun fito daga murya kaga mata a cikin mu wata hadda shirya mu kwajawan siyasa ka ji muna ta garaya ba mu barin shagali bare na amarya jija dan bani kiɗa na birge wata yau sai ya aure gunki mun ga kamala tun da aure igiyarsa ya yanki ya kulla mun ga tarbiyya ta ki sai ki gode wa Allah dan soyayyar nan ta ki sai game cika sallah kai kamar ki gwada habbara da in an zaga sai ka dan addu'a a kare ki biyayyar aure lokacin ya sauya kin zaman na amarya albarka Allah sanya ke kamar yar ruwa ce abun mu baki da kyara dole rana ta bikin kini ko in daga murya yau amarya a gare ki shagali muka tsara muka gudanar domin mu nuna yar uwa tayo aure kin take dauka ta iyaye a gare ki babu wanda ya kai su kin zamanto nauyi gare su za su sauke musulunci ya umarta kin ga dole ki bar su dama hakan ta ka fara rayuwa ta kasance musa abu ne a gare ki yau yake taya murnar aure bana da kai na zo don magana amarya taro na zo na bikin ki kin ya aure taro na zo na bikin kin ya aure